Yaks. Yana be. Yana be. Aje motar class din. Sun suka fara wa motoci muna tun muna da ruwan sai da mota. Har yi mana hanya ake. Yaks. Wannan sunayen da ake faɗa wai a nuna Gaskiya ba mu. Amma sai na fi kowa morewa ba ka Wow. I find vice director. Don't worry, I mean, why Snap. You know, Snap, even if you're ugly, it was fine. No, honestly. Siddiq. 2 fingers. Yes. Muhammad. Hello, Medankali. Don't be deceived, it's Snap. Shagali, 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 shagali. Maji daɗin duniya, daga nan har Zaria. Maji daɗin duniya, daga nan har Zaria. Ana yi mana jin daɗi, ana yi mana jin daɗi.